Wa ya dauki reportin? Honorable ni ne. Shi sa na zo gaya maka halin da ake ciki. Okay, ina fata ba kai hannu ba ga kowa ba. Haba honorable. Ta ya za a yi haka bacin na san kes ɗin ka ne? In ka duba za ka ga sako da ya shigo yanzu insha Allah. Kwarai da gaske honorable ya shigo. Okay. Ina so a je a rufe kes idan suka matsa ya zama a gezin ya zama suke da laifin. Ina fata ka gane ka juye kes ya koma su ne masu laifi. An gama honorable. Don't worry. Be happy. That is good. Abin da nake so jikin. To amma hanzari ba gudu ba honorable. Yarinyar tana da nacin bala'i. In tana da naci. Ni ma in ka duba za ka ga abin da na naci a cikin account ɗinka. Kamar yadda ka duba ka gani. In kuma ka fi so in kira DPO sai in kira shi yi magana da shi ba matsala. No honorable. Ina so in nuna maka irin karfin aikin da nake yi ne a kanka. Kamar yadda karfin naira ya shiga account ɗinka kenan. Shikenan. Thank you so much. Thank you so much. Insha Allah. So zan koma ciki saboda. See you next. Thank you. All right. Naga kana ta wani cin magani ne. Cin magani ne honorable ina ni ina cin magani. Ko ni ma duka na zai. Wanda naji zai dake kama ba sai inda karfi na ya kare ba. Dama honorable wasu ƴan matsaltsalu ne suke tafa da ni wajen ka. To ina jin ka. Wallahi yaron gidanka Isa. To shine aka je aka samu wata ƴar matsala ƴaƴan nan marayu da suke haya a nan gidanka. Kuma dai da ya shiga din kuma dai wani abu ya dan faru tsakanin shi da karamar kuma har ta kama ma dai an rufe kofa to karshen zancen dai al'amari ya lalace da zaka yarinyar nan ma bata san inda kanta yake ba tana can a kwance banda jini ba abin da yake zuba shi yasa tunda dai kaga al'amarin nan ai ya kai ga jini yana ta zuba kuma yarinya ta kici ta ki sha sai na ce to bari in zo sanan ma ya kamata wani abu kan al'amarin wanda yake tafi da ni kenan kuma yarinya ta ki ci ta ki sha ko da ke rike wannan dai to amma ba na so in ji wani abu ya biyo baya kuma Allah mun tuba wannan rabul tsakanin mu da kai kuma wani abu ya biyo baya dan in wani abu ya biyo baya ai ba wani abu da zai biyo baya wannan rabul shi al'amarin dama saboda dai a samu dan abin da za a sai musu magani ne yaran kuma su dan samu abin da za su jefa a baka ni dai na dai gaya ma karka da to shikenan a huta lafiya to madalla mugun jini mugun jini mugun jini kike sani daga yau sai yau kar in ƙara ji kar in ƙara gani kar in ƙara jin kin ba wata labari ko wani ga abin da yake faruwa da kanwaki in kika yaka kuma kin tona wa kanki asiri kin tona wa kanwaki kin ga duk wanda ya kalli kanwaki ya san cewar an taɓa lalata ta wannan abin shine zai bi ta har mutuwarta ki kiyaye amma kawo ko an faɗa ko ba a faɗa ba wata rana za a faɗa ya za a cuce ta a cuce mu sannan kuma a ce ba za mu ɗau mataki ba wallahi sai hukuma ta hukunta shi inda ƙarfi na ya ƙare matakin banza ne zaki ɗauka an fi ƙarfinki an fi ƙarfinki kafa ki manta hukumar da yake ƙoƙarin kaiwa hukuma uban yaron nan fa su ne da garin nan su ne hukuma ƙarfinki wallahi ya ƙare a banza dan in kika sake wani yunkuri irin wannan sai na ci mutuncinki yarinya banza yarinya wofi ungwara rike ki dauke ta ki kai ta chemist a samu wani paracetamol a bata ta sha sauran canjin ungwa rike mana ku nemi dan wani abu ku watsa a cikin ku yarinya banza yarinya wofi ana nuna mata hanya ta kasa gane ina aka dosa mugun jini kuma in ƙara ji in ƙara gani aikin banza aikin wofi wallahi ba zai yi ba a cutar da mu kuma a ce ba za mu ɗau mataki ba wallahi sai inda ƙarfi na ya ƙare sai na tabbatar hukuma ta hukunta shi to ai kuwa ƙarfin naki ya ƙare to kuma ki sani
a banza duk abin da kika yi baki da wani karfi da zaki tunkaho da shi. Domin uban yaron nan iko ne, kin san iko ai su ne da garin nan. Ba za ki nasara ba. Gaskiya nake gaya miki, ki ja bakin ki in kuma kin ki wahala da bakin ciki da tashin hankali za su same ki. Na gaya miki. Wai me yasa talaka da maraya ba shi da wani galihu a wannan zamanin? Ya Allah ka kawo mana dauki. Yalla bai lafiya ka zo har asibiti ne mana? Ba lafiya ba. Zuwa da kai ya fi sako. Shi sa na ga ya fi na zo da kai. Saboda sakon yana da muhimmanci. Me ya faru? Ina so ki ba wannan yarinyar shawara. Domin ku janye daga kes ɗin da kuka kawo. Ke ma ki cire hannunki. Saboda me? Saboda idan kuka ci gaba, ke za ki fara rasa mahaifiyarki da ƴarki. Domin kes ɗin ba a so ya fito fili. Kuma kin san tun da na zo da kaina, za a iya aikata abin da na faɗa kuma ba abin da zai faru. Yalla bai a matsayinku na masu tsaron rai da kuma lafiya da dukiyoyin al'umma bai kamata ka yi hakan ba. Saboda aikina ne abubuwan da kika faɗa. Shi yasa nake so in kare lafiyar mahaifiyarki da ƴarki da lafiyarki. Wannan shawara ce mai kyau da na zo miki da ita. Domin idan kunne ya ji, gangan jiki da rayukan sun tsira. Wannan shine abin da nake gaya miki. Sai an jima. Sarayya, ina so ki buɗe kunnen ki ji ni. Sannan ki fahimci abin da ya kawo ni. Ina sauraron ki sister. Ina so ki kwantar da hankalinki. Ki yi haƙuri. Ki janye kan maganar mutanen nan ƙara. Ki bar wa Allah. Mu mayar da Ihsan asibiti. A nema mata magani har ta warke. Na yi alƙawarin zan ci gaba da ɗaukar nauyinta kamar yadda na yi a baya. Ke ce ta biyu. Kamar yaya? Ke ce ta biyu a cikin mutanen da nake tunanin zan tunkara domin su share min hawayena. Amma dukan ku sai ku zo min da zancen in janye ƙara. Shin ke ma an yi miki barazana ne? Ko kuma biyan ki aka yi? Mu janye mu daina neman haƙƙin mu? Ke nake tambaya sister. Yanayinki da kuma halayenki sun gamsar da ni cewa ke mutuniyar kirki ce. Ki gaya min gaskiya, an ja miki kunne ne? Ba zan taɓa ganin laifin ki. Gaskiya Surayya, dole zan cire hannuna a cikin wannan abu. Kuma ina baki shawara, ki haƙura. Idan ban yi haka ba, zan rasa mahaifiyata da 'yata. Ki yi haƙuri. Na san na janyo miki tashin hankali. Amma ina neman wata alfarma guda ɗaya a gurinki. Ina so ki ban original result na gwaje-gwajen da aka yi wa Isan da sauran takaddun na gwaje-gwajen ku. Ko kuma ba zan samu ba. No, kar ki damu. Na san za su zo neman result ɗin. Sai in ba su jabi. Na san ba za su gane ba. Na gode. Na zo ne in ji batun sakamako. A wani matsayi kuka tsaya da ke da Sarayya? Na cire hannuna daga kes ɗinta. Na ba ta shawara ta haƙura. Ni yanzu babu ruwana da kes. Kin yi wa kanki kiyamar laili. Saura abu biyu. Kamar me da me? Abu na farko, ki bani result da report na aikinku. Na biyu, kada tsautsayi ya sa ki ce za ki yaudare ni.